Fassarar mafarkin ruwa. Fassarar mafarkin ruwa. Akwai mutane da dama da suka raja'a akan cewa mafarkin ruwa mafarki ne mai muni, mafarki ne mai cike da damuwa, mafarki ne na iska ko baƙaƙen aljanu waɗanda suke lalata maka rayuwa. Wanda haƙiƙanin gaskiya sam wannan fassarar ba haka take ba. Ba haka take ba. Mafarkin ruwa, idan mutum ya mafarkin ruwa ya kamata ya tsaya ya auna. Shin wane irin ruwa ne kai mafarkinsa? Wane irin mafarkin ruwa kai? Ruwa ne mai tsafta ko kuma ruwa ne mai datti? Ruwa ne da yake zubowa daga sama ko kuma ruwa ne da yake bulbulowa daga ƙasa? Ya kamata ka tantance. Idan ruwa ne mai tsafta, tabbas yana nufin cewa kana cikin farin ciki, kana cikin kwanciyar hankali, kana cikin natsuwa. Kuma sannan ba da daɗewa ba za ka fara sabuwar rayuwa. Za ka shiga cikin farin ciki, za ka shiga cikin kyakkyawar rayuwa a cikin rayuwarka. Idan kuwa aka yi rashin sa'a ruwa ne mai datti, to tabbas fassararsa tana nufin cewa tabbas kana cikin kunci. Zuciyarka babu annuri a cikinta. Kana cikin damuwa, kana cikin kunci, kuma sannan ba daɗewa ba za ka ƙara shiga cikin wata matsala wadda Allah kaɗai ne zai iya cire ka daga cikin wannan matsalar. Saboda haka idan kai wannan mafarkin sai ka dage da azkar, ka dage da addu'o'i domin kaɗe sharri da masifin da za su biyo baya. Idan kai mafarkin ana ruwan sama ko kuma ruwa mai kyau yana zubowa daga sama, fassarar wannan mafarkin ita ce ka mai da hankali akan abin da ya shafi noman damina ko kuma kiyo. Tabbas idan aka yi haka za a samu alkhairi fiye da yadda ba a tunani a wannan shekarar. Idan kuma kai mafarkin ruwa mai kyau yana bulbulowa daga ƙasa, fassarar wannan mafarki ita ce ka mai da hankalinka wajen harkokin kayan abinci, sana'ar kayan abinci, saye da sayarwa ɓangaren kayan abinci ko kuma yin noman rani. Albarkacin annabi da alƙur'ani za a samu alkhairi fiye da yadda ba a tunani a wannan shekara. Ba kowane mafarkin ruwa ba ne yake zama matsala. Ka yi laikin, ka yi sharing, ka yi comment da mafarkin da kake so na fassara maka. Insha Allahu zan fassara maka shi kowane iri ne a bidiyo na gaba. Allah ya bar mu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.